الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمين نعم كويسوا تأدين مسلمتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mana marhabin ladai da sake sada da ku a wannan safiya ta 30 ga watan Ramadan shine yau shine azumi na ƙarshe idan ya kasance gaje ba a samu ganin wata ba to yan uwa musulmi a darasin da ya gabata mun fara bayani game da ayyukanmu na magabata idan sun kai ƙarshen aiki suna ƙoƙari su samar da wasu abubuwa ne guda uku. Abu na farko mun yi bayani cewa suna ƙoƙari ne suna tunane ba su san matsayinsu ba, shin an karbi aikinsu ko ba a karbi aikinsu ba. Sannan abu na biyu sun kasance suna ƙara himma, suna yawaita ayyuka ne a ƙarshen aikin, ba kasala suke yi ba ko raganci. A ƙarshen aikin nan ƙoƙari suke yi, domin idan ka ƙarasa farawa da ƙoƙari ƙarasawa da ƙoƙari, yin haka wato ana sa ran mutum ya dage da ci gaba da wannan ƙoƙari ko da bayan watan Ramadana ne. Saɓanin ana dab da kai ƙarshe shikenan sai ka rahashe ka ƙi yin wasu ayyuka da ka saba yi, haka shikenan da an sallace shikenan kaman ka bar wayannan ayyuka kenan. To su magabata a ƙarshen ayyukansu ƙoƙari suke yi su ƙarasa shi da himma da ƙoƙari da sadar da dare da yininsu wajen waɗannan ayyuka na alheri domin samun wato kyakkyawan sakamako. Wannan shine abu na biyu da suke yi. Abu na uku shine a ƙarshen ayyukansu magabatanmu tun daga kan annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa sahabbai da tabi'in sun kasance a ƙarshen ayyukansu suna masu yawaita istighfari. Alal misali lokacin da Allah madaukin sarki ya saukar da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah madaukin sarki ya labarta wa annabi cewa idan ya ga taimakon Allah aka ci nasara aka bude Makka, mutane za su zo suna shiga addinin Allah jama'a kungiya gari to daga wannan lokaci sai ya umarce shi da yin tasbihi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yin tasbihi. Na'am, wannan kamar ishara ne, hannunka mai sanda ne aka yi wa annabi cewa lokacin wafatinsa ya karatu, sai aka umarce shi ya cika da yin istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da wannan aya ta sauka ko kuma sura ta sauka bai ban yin istighfari ba har sai da ya haɗu da ubangijinsa maɗaukakin sarki. Ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan faɗa: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, kai ne ubangijin magodiya ta tabbata a gare ka ya Allah, ka gafarta min. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan faɗa kenan. To sai malamai suka ce wannan ishara ce ga mumini, ka kawo ƙarshen azumi baka sani ba shin Allah zai raya ka har zuwa baɗi ko kuma zuwa baɗi kana cikin makabarta, baka sani ba. To ka ɗauka wannan shine azuminka na ƙarshe, don haka ka tuba kamar yadda muka yi bayani tun farkon azumi
ya kasance ka tuba na gaske, ka jaddada wannan tuba a ƙarshen wannan ayyuka naka har zuwa lokacin da mutuwa za ta riske ka, domin baka san sadda mutuwa za ta riske ka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya azumi wata ramadan yana mai bada gaskiya da wajibtinsa da kuma neman yardan Allah madaukin sarki, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Shin kana son a gafarta maka zunubanka? To sai ka cika sharaɗi. Sannan annabi ya ce, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi nafiloli raya daruwa da ibada, za a gafarta masa abinda ya gabata na zunubansa. Sannan man qama lailatul qadri, shi ma har zuwa ƙarshe za a gafarta masa. Wanda yayi kokari ya raya daren lailatul qadri, za a gafarta masa abinda ya gabata na zunubansa. To wannan gaba ɗaya sai malamai suka ce, wannan gafara da za a yi ma, to dole kai ma sai ka yi kokari ka tabbatar da abu guda, shine tuba. Ka tabbatar da tuba na gaske daga manya-manyan zunubai. Kada ka ce ai shikenan za a gafarta min zunubai na duk gaba ɗaya, shikenan ba zan tuba ba, za a gafarta da na gama azumi in ci gaba da yin su. A'a, ka tuba na gaske, ka ƙudurta cewa ba za ka koma zuwa ga wannan aiki ba. Sa'an nan haƙoƙin mutane da ke kanka ka yi ƙoƙari ka maisuwa masu da haƙoƙinsu, ko kuma ka nemi yafiyansu. Idan ka tuba na gaske, shi haƙƙin Allah zai yafe maka shi kai tsaye. Amma haƙƙin mutane ba ya yafewa sai an maisuwa masu da haƙoƙinsu, ko kuma an nemi yafiyarsu. Dan uwa musulmi, ka tabbatar da wannan. Ka yi azumi wata ramadan, to ka tabbatar da kana mai tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki, tuba na gaske, sai Allah maɗaukin sarki ya wanke maka zunubanka gaba ɗaya, manya da ƙanana. Idan ka yi tuba daga manyan zunubai kuma ka niyan ma za ka koma zuwa gare su ba, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani hadisi da ya yi bayani cewa a daren rabin wata na sha'ban ana gafarta ma dukkan muminai, sai mutum biyu, ce sai mushriki wanda ke shirka da Allah da waɗanda suke gaba da juna. Sai Allah ya ce wa'annan a jinkirta da gafaransu har sai sun shirya. Shi kuma mushriki ba a karɓan aiki sama gaba ɗaya, ba a gafarta mashi sai ya tuba na gaske, ya tuba daga shirka. To ai mu muka fi buƙatan wannan tuba, musamman gashi mun yi azumin watan ramadan, mun yi sallan tarawih, mun yi tahajjudi, mun yi kaza mun ciyar. To akwai buƙatar mu haɗa wannan ayyuka namu da tuba na gaske. Ba za mu koma zuwa ga miyagun ayyukanmu ba. Na'am, domin ayyukanmu su zamo karɓaɓɓu, sannan mu kasance cikin waɗanda za su ci wannan gasa. Na'am, sai mun tabbatar da wannan sharaɗi, wato sharaɗin tuba. Mu tuba daga cikin sharuɗan tuba, niyya cewa ba za mu koma zuwa ga wa'annan ayyuka ba, mu bar wa'annan ayyuka kamar yadda mai halari ya yi bayani sharuɗan tuba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, ina ƙara jan hankalinmu, tuba na gaske, mu nisanci dukkan abin da ke iya walwale muna imaninmu, mun shirka, zuwa wajen bokaye, duk yana walwale mana imaninmu. Tabbatar da imaninmu
mu dogara ga Allah maɗaukin sarki, ba wanda ya isa ya cutar da ka ko ya amfana da kai sai da izinin ubangiji. Saboda haka duk wani aiki ko kuma duk wata magana ko kuma duk wani ƙudurtawa wanda za a ƙudurta a cikin zukata wanda yake iya shafan imanin mu, imma ya rage imani ko kuma ya walwale imanin gaba ɗaya, kamata ya yi mu nisance shi gaba ɗaya uwa musulmi. Musamman ma wannan ayyuka da muka yi na ibada, muna fatar a ƙarshen wannan azumi ya zama muna cikin waɗanda suka ci wannan gasa. Wanda ya ci wannan gasa shi ne da farko wanda ya tabbatar da imani ga Allah maɗaukakin sarki, kuma ya yi aiki saboda Allah maɗaukakin sarki, kyawawan ayyuka duk an yi ƙoƙari an gabatar da su. To mu ƙara da tuba, mu nemi Allah maɗaukakin sarki yafiya, ya yafe mana, ya karɓar muna ayyukanmu, ya sanya mu daga cikin waɗanda suka dace. Sannan 'yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi bayani, magabata sun kasance a ƙarshen ayyukansu suna ƙara himma ne da ƙoƙari. Saboda me? Domin idan an kai ƙarshen aikin, kyawawan ɗabi'u da halaye da ayyuka na ƙwarai da suka saba yin su a cikin watan Ramadan suna buƙatar su ci gaba da wa'annan ayyuka da kyawawa bayan watan Ramadan. 'Yan uwa musulmi, ina ƙara tunatar da kai, 'yar uwa musulma, ƙoƙarin da kika saba yi cikin watan Ramadan da taimakawa bayan Allah, ƙoƙarinki na karatun Alkur'ani, ƙoƙarinki na yawaita nafiloli. To kada ki ce shi kenan tun da mun kai ƙarshen azumi gobe sallah shi kenan kin ban kwana da wayannan ayyuka kenan. A'a, insha Allahu za mu haɗu a wani jikon inda za mu yi bayanin menene ya kamata ga mumini bayan wucewan watan Ramadan, menene ya ƙaru da shi, menene ya kamata ya yi, wani irin ɗabi'u ya koyo waɗanda ake son ya ɗore a kansu bayan watan Ramadan, domin Allah shi ne Ubangijin watan Ramadan, sauran watannin ma shi ne Ubangijinsu. Za mu dasa aya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.